نعم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد نبي الهدى والرحمة، صلى الله عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الذين آمنوا به وحيدوه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه. اللهم اجعلني وإياكم في زمرتهم يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني وأعوذ بك أن أظلم أو أظلم وأعوذ بك أن أقتال من تاتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. أيها المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. من أيوا الله غوديا سركي ميكوا ميكومي داي ساكي هدامو أيو يو جمعة wata Ramadan yana da kwana 12 hijiran annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana da 1445 miladiya. Yau muna da kwana 22 na watan March miladiyan annabi Isa alaihi salatu wassalam yana da 2024. A yau Allah madaukake sarki ya yassare za mu sake zama a cikin karatun Qur'ani mai girma. Ba mu gushe ba, muna cikin suratu Taha, tun daga fadin Allah madaukake sarki da yake cewa rabbi shirali sadri wa yassirli amri wa halul uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'alni wadhiran min ahli haruna ahi اشتد به أزري وأشرك في أمري كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا إنك كنت بنا بصيرا. قال قد أوتيت سؤلك يا موسى. وإنن آيوي سوني آيوي دمكي تحليلين سو تون دغ جيا كركشن فدين رب اشرح لي صدري. الله كيلوتا مني kuma kirjina waya sirli ka sawwake mini amri al'amarina. Amma wurin halishi ya ce wa halul uqdata min lisani, ka dauke mini nauyin baki a halishina. Yafqahu qawli, ta inda za su fahimci sakon da ka aike ni isar. Waj'alni waziran, ka sanya mini mataimaki min ahali daga cikin dangina. Kuma akwai mutum guda bizzat da nake nufi, shine Haruna ahi. Ushdud bihi azri, Allah ka karfafi bayana da shi. Wa ashriku fi amri, ka sa shi a cikin wannan sha'ani na wata annabci da risala. Kai nusabbihaka kasira, saboda mu rika samun dama muna yi maka tasbihi da yawa. Wa nazkuraka kasira, kuma mu yi maka zikiri da yawa. Innaka kunta bina basira, kai Allah madaukakin sarki kana ganin mu, kana ganin sha'anin mu, kana ganin halin mu, ka san abin da ke tare da mu, don haka taimakonka ya ishe mu. Imam Faruddin Razihi ajiye mai magana cewa yayi maganganu da yawa karkashin wannan aya, kusan littafi guda ya rubuta karkashin wayannan ayoyi, littafi guda ya rubuta yayi maganganu bisa kan wayannan ayoyi, saboda muhimmancin kulawa da abin da ke cikin zuciya. Idan zuciya ta yi salki, nan ake samun lafiya. Idan zuciya ba ta yi salki ba, sauran ayyukan gabobi ba ta da tasiri. Saboda shi maganan daiwa kwarai, na ce littafi guda ya rubuta da ya kai tafsirin wanga aya. Amma duk da haka dai, za mu doki wayansu wurare da ke da muhimmanci domin sakon ya isa ma al'umman annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kowa ya zamo bisa kan basira akan addinin shi, ya san abin da yake yi,
ya kuma san menene in yayi zai tsira sa'annan ya kaddamar da abin da suke ce da shi aulawiyat akwai abin da balarabe ke kira aulawiyat wannan yana da muhimmanci amma wannan yafi muhimmanci mun lura wannan na da muhimmanci amma wannan yafi muhimmanci shi yasa in ka zo ga mai muhimmanci ga wanda yafi muhimmanci wani ya kamata ka fara wani ya kamata ka fara wanda yafi muhimmanci mun lura ko to saboda shi yasa rashin sanin wannan ka'ida sai mutum ya je yana damuwa da abin da bai kamata a damu da shi ba ya hargiza al'umma alhalin ga ababen da in baka san su ba su Allah zai tambaye ka in baka yi su ba su ne sababin rashin dadin kanka ga ababen da in ka yi su su ne samun dadin kanka amma waɗannan ababen su secondary matter ne ake cewa ko su sai an kare wan sa'annan ake bato su amma idan mutum ya je yana damuwa da irin waɗannan ababa sai ya kawo damuwa da yawa da yaje fassara rabbi shirali sadri yayi mai fusul daban-daban daga cikin ababan da muka zabo cikin tafsirin shi shine kalmar as-sadr a lugar larabci shine kirjin nan Musa alayhi salatu wassalam ya nemi a wanke masa kirjin shin wannan fatan kirjin yake nufi ko dai zuciyar da ke cikin kirjin zuciyar da ke cikin kirjin shine abin da yake nufi kowa ya san wannan ba shi ai maka dogon magana ba din ka san wannan kirjin dai wani kashi ne kawai da nama da fata ba ta shi ake ba ainihin abin da ke cikin kulle cikin kirjin zance shi ake saboda shi sai yace ilam ka sani annahu yaji'u ita maganan kirji yana zuwa a cikin alqur'ani wal muradu minhu alqalbu amma abin da ake nufi da shi shine zuciya yace qur'ani ya fadi wayannan wurare da yawa daga ciki fadin Allah madaukakin sharki afa man shara Allahu sadrahu lil islami fahuwa ala nurin min rabbihi mutumin da Allah ya bude kirjinsa bi ma'ana zuciyan ya bashi ya karbi musulunci mun lura inda zallan kirji ake nufi ba zuciya ba ai kirjin kowa har da kafiri ma shi ma da shi ya karba amma da yake abin ana nufi da zuciya ne wurin nan shine ma'allun nazirillahi sannan ga Musa anan da yace rabbi shirali kirji sadari yana nufin zuciya alqur'ani yana cewa wa husila ma fi sudur ranan da za a tona asirin abin da ke cikin kirji bi ma'ana abin da ke cikin zuciya don shine abin da kake boyewa baka iya fadi to amma anje can wannan zai fito fili Allah yana cewa ya alamu kha'inatul ayuni wa ma tufi sudur ubangiji ko wani irin dabara kake da shi hatta mutumin da ke bada sa'i da ido Allah ya ce na san shi na san wayannan da abin da kirji ya kunsa ita ce zuciya yace a wani lokaci yakan zo wal muradu fada'ul ladhi fihi sadar ana nufi da wannan tumbin kirjin nan wanda yake kunshe da abin da zuciya ke ciki qur'ani kai magana da shi a haka Allah yana cewa fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fis sudur bai makantar da idanu amma yana makantar da zuciyar da ke cikin kirji mun lura wannan kirjin ana nufin wannan amma zuciyar da ke ciki yayin da aka ambaci zuciyar da kanta sai nuna kirjin yanzu shine wanda kake gani na zahiri domin yanzu an kira suna na zuciya sa'an ne yace wa atalafan nasu fi anna mahallil akli hal huwa alqalbu am ad-dimagu malamai sun yi sabani cewa ina hankali yake hankali na cikin zuciya ne ko kuma yana cikin kwakwalwa ne yace wa jamhurul mutakallimina ala annahu alqalb mafi yawancin malaman tauhidi sun ce hankali a zuciya yake yace wannan magana zai zo insha Allah ta'ala a cikin surati shu'ara za mu fayyace wannan magana karkashin fadin Allah da yace nazala bihi ruhul amin ala kalbika malaika jibrilu shike saukar da alqur'ani a bisa zuciyanka ce in mun kai wurin za mu yi wannan magana wakala baduhum wayansu malamai suka ce almawadu arba'atun ababa da ubangiji yakan yi ishara da su guda hudu ne da farko
yakan ce as-sadr kirji yace al-qalb yace zuciya sa'annan yace fu'ad fu'ad shi ma zuciya ne sa'annan yace al-lubb shine kwakwalwa yace amma fas-sadr duk lokacin da aka yi magana zuwa ga as-sadr fa hiya makarrul islam ana magana da mutun ne akan masayin sa wanda yake ordinary musulmi don haka Allah yace afa man sharaha Allah yace sadrahu lil islam mutumin da Allah ya wanke zuciyar shi ya bashi musulunci yace amma wal qalbu makarrul iman ita zuciya ita ce matabbacin imani yace saboda haka Allah yace walakin Allah habbaba ilaykumul imana wazayyanahu fi qulubikum ba fi sudurikum ba Allah madaukakin sarki ya sa muku imani ya so ku da samu imani ya kawata shi cikin zuciyanku don haka imani a zukata yake zama musulunci cikin kirji yake imani shike zama cikin zukata sa'annan akwai al-fu'ad wanda yake sama da ainihin zuciya a cikin wannan masayi yace wannan wuri shine makarrul ma'rifati shine mazaunin ma'rifa sanin Allah ko loluwa don haka da aka je magana kan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah bai ce ma kazaba kalbuhu ba yace ma kazabal fu'adu mara'a shi fu'ad wani asiri ne na zuciya saboda haka kana jin alqur'ani yana cewa inna sam'a wal basara shi Allah yace wal fu'ada da bai kira kalbu ba yace kullu ulaika kana anhu mas'ula da ji da gani da abinda zuciyan ta kunsa ita ce fu'ad zuciya na nan abinda ta kunsa ita kuma tana nan kullu rago ita ce ake kira fu'ad yace dukka kuma za a tambaye mutum ranan tashin kiyama sa'annan akwai al-lubb shine kwakwalwa wanda yake makarri tauhid annan tauhidin komi da komi yake na gaske don haka Allah ya ce inna ma yatazakkaru ulul albab masu cikakken kwakwalwa suke wa azantuwa da abinda ake gaya musu in yaso su gane wannan aya kuma yazo karkashin allazina yaskuruna allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim Allah ya ce wa yatafakkaruna kaga rin tunani suke tunani kuma da me ake da kwakwalwa في حلق السماوات والأرض ربنا ما حلقت عذاب باطلا سبحانك فكنا عذاب النار أنا إمام فارد الدين الرازي يشي أنا لما قلنا ديك ميكايتر وقري أشكي وانا اللي تافي ناشي دير بتاكر كشي مفسر وانا آية فصل الرابع في قوله سبحانه وتعالى رب اشرح لي صدري yace su'ila rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an sharhi sadri an tambayi annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam abinda annabi musa ya roka na a wanke mai zuciyan me yake nufi da wannan gashi allah ya kira shi ya zabe shi ya ce wa ana akhtartu kalima fastamil ma yuha ya kuma bashi annabci ya kuma fifita shi da maganar shi kuma yanzu yana cewa wanke mai zuciyan shi wani wanke zuciya ya kai da wannan zabi da wannan masayi har da annabci da Allah madaukakin sarki ya tattara ya kara ma mutum kuma yana nema a wanke zuciya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace nurun yukzafu fil qalbi wata haske ne da Allah madaukakin sarki yake jefa shi a cikin zuciya fakila wa ma amaratuhu sai aka tambaye annabi sallallahu alaihi wasallam menene alaman cewa wanin nan Allah ya sa wannan haske a cikin zuciyar shi sai annabi sallallahu alaihi wasallam yace at-tajafi an daril gurur asame shi yana kauda kai gabarin gidan rudi ka san gidan rudu shine duniya duniya wambal hayatud dunya illa mataun gurur gida ne da take ruda mutum kawai gani kake akwai gobe akwai sabon wata akwai abu kaza akwai abu kaza kana gani in nayi kaza na tare kaza na gyara kaza zan samu kaza duk kaza kaza kazan nan da kake lissafi a cikin kwakwalwanka babba daga cikin shine ranan da zai bari a saga ka a saka ciki wannan takari duk abin da kake ganin na rudu ne kawai yana maka romo ne kurum yake sawa bakinka ba za ka taba samu yanda kake so ba a ce ga mutum dan adam duk abin da yake so duniya ya same shi
ba shi ko wani matsayi ya samu akwai wani abu da yake hange kai yanzu ba kuna cewa shugabannin mu sun tara kudi sun kwashe kaza sun yi menene in za su yi tafiya ma jetin da suke aikata suke ayawa daban hotelin da suke to amma ba sa kwana fashe sun sha kwaya ba su kwana sai sun sha kwaya eh suna tafiya ne cikin jirgin saman su da doktoci ana yi ana dokan temperatures to ina me kuma ya saura maka ai ba wani abu kuma to manzo Allah ya ce kau da kai ga barin gidan rudi shine duniya a samu mutum idan Allah ya sa wannan haske zuciyar shi zaka ga duniya bai dame shi ba wal inabatu ila daril hulud ila daril khuludi ya zama ko da yaushe yana komar da hankalin shi yana kokarin aiki zuwa ga gidan dawwama ita ce tashin kiyama yake ranar tashin kiyama wal istidadu lil maut kaga ko yaushe yana cikin shiri yana shirye cewa mutuwa fana gabana mutuwa na gabana kullum yana shirye ma mutuwa ne duk abin da yake yi kabilan nuzuli kamin mutuwa ta zo annabi ya ce wannan shine alaman mutumin da idan aka sa wannan haske a cikin zuciyar shi askin ko kun sani yana zuwa fadin Allah madaukakin sarki da yace in tattakullaha yaj'al lakum furqanan idan kuka ji tsoron Allah Allah zai sa muku marabi tsakanin gaskiya da ƙarya wannan abinda zai bambanta muku shine wannan haske da ake nema yanzu na sawaita magana kai saboda ina son kowa ya je nemo nashi wannan hasken kowa ya kokari ya nemo nashi wallahi in baka samu ba kai asaran duniya da lahira kuma wannan shine abinda ya jefa al'umma abinda cikin abinda muka samu wannan hadisi Imam Hakim ya rawaice shi cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wata rana ya karanta ayan fadin Allah faman sharaha Allahu sadrahu lil islami fa huwa ala nurin min rabbihi wanda Allah madaukakin sarki ya bude zuciyar shi ya sa musulunci to yana kan haske daga ubangijin shi sai aka ce da shi innan nura iza waka'a fakala sai manzo Allah ya ce innan nura iza waka'a fil kalbi ita hasken kuwa in ta tabbata a zuciya in fasahalahu wai sharaha sai ta bude zuciyan ta yalwata shi kalu ya rasulullah sahabbai suka ce ya ma'aikin Allah fa hal li zalika alamatun shin wannan haske in ya tabbata tana da wata alama yurafu biha wanda za iya gane sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya fadi wannan hadisi at-tajafi an daril gurur wal inabatu ila daril khulud wal istidad lil maut qabla nuzuliha mutum ya kauda kai gabarin duniya ya rika komawa zuwa ga aikin lahira ya yi ta shirin mutuwa yau ko gobe kamin ta sauko wannan Imam Hakim a cikin Mustadrak ya rawaito wannan hadisi da sanadi Faruddin Razigi ya ce wa yadullu ala anna sharha sadri ibaratun anin nur abinda ke tabbatar da cewa abu da kirjin nan ibara ce da ke nuna wannan hasken da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya fassara afa man shara'a Allahu sadrahu lil islami Allah ya ce fa huwa ala nurin me shi yana kan haske ashe mutumin da yace awwal ayal wa takirji shi wannan haske shine abin da yake nema Allah madaukaki sarki ya sami shi sai ya ce wa alam ka sani anna Allah ta'ala Allah madaukakin sarki zakara asharata ashiya wa wasafaha bin nur Ubangiji madaukakin sarki ya ambaci ababa daidai guda goma a cikin Alkur'ani kowane dai daga ciki Allah ya ambaci abin haske saboda shi mu'mini ka san su in kana neman wannan haske ka san inda zaka je ka samu su wannan shine abin da yasa nake son mu yi wannan karatu na farko Allah da kansa Qur'ani ya ce Allahu nuru samawati wal ardi Allah shine hasken sama da kasa haske na biyu a Qur'ani annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Qur'ani ya ce kad ja'akum minallahi nurun wani babban haske ya zo daga Allah wa kitabun mubin ya kawo muku littafi dake bayanin komai da komai kitabun mubin alqur'ani hasken da ya kawo shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yace na uku shine alqur'ani kanta haske ne Allah yace fallazina amanu bihi wa anzaruhu wa nasaruhu wattaba'un nuran allazi unzila ma'a
wa'anda suka yi imani da annabi Muhammadu suka taimaka mishi suka karfafe shi suka bi hasken da Allah ya saukar tare da shi Qur'ani yana cewa kad ja'akum burhanun min rabbikum wa anzalna ilaykum nuran mubina mun sauko muku haske wanda yake mabayyani ashe mutum idan yana neman wannan haske ya nemi yardan Allah yayi koyi da annabi ya aiki da Qur'ani mun lura da wannan mataki wayannan sune matakaiya guda uku sune kuma kololuwa yace daga cikin abinda ake ce ma haske a cikin addini Qur'ani ya ambaci imani haske yuriduna an yutfihu nurallahi bi afwaihim adalci Allah ya ambace shi aske wa ashrakatil ardu bi nur rabbiha sa'annan hasken rana da wata Allah da wata Allah ya ambace shi haske Qur'ani yace waja alal kamara fihinna nuran sa'annan muni wanda ba dare ba in gari ya waye kamera na ya fadi shi ma Allah yace haske ne waja alal zulumati wan nur sa'annan at-taura Allah yace haske ne inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur haka kuma dukkanin annabawa baki daya kowani dayan su yana tare da haske Qur'ani ya ambace su nurun ala nurin sa'annan na goma shine ma'rifa sanin Allah ta karshe wanda ubangiji ya sifata shi a cikin ayin Allahu nuru samawati wal ardi yace masalu nurihi kamishkatin fi hal misba al-mishkat ana ishara zuwa ga dukkani annabawa al-misba shine Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam yace idza sabata hadha idan ka gane wayannan ababa da Allah ya ambata dukkan su haske ne kuma a wanke mini kirjina manan shi a sa haske a ciki inda aka ba mamaki annabi Musa alaihi salatu wa salam ya nemi daga Allah madaukakin sarki yace rabbi shirali sadri bi ma'rifati anwari jalalika wa kibriyaika Allah ka wanke mini kirjina ka sa mini sanin hasken nan na jalalinka da kuma masayinka mai girma ta inda zan nemi komai a wurinka ba a wurin kowa ba wasaniha nabiyu rabbi shirali sadri Allah ka bude mini kirji bitahalluki bi ahlaki rusulika wa anbiyaika ta inda zan samu dama irika yin koyi da tabi'an manzannanka da annabawa yanda suka yi hankuri suka yi jimiri suka sa isar da sako Allah ka bude kirjina nima in samu irin wannan yi koyi da su a cikin tabi'an su da hankuri da jimiri na uku rabbi shirali sadri bittibai wahayika wamtisali amrika wa nahayika Allah ka bude kirjina in samu dama in yi aiki da wahayin da ka bani umarni abinda kace in yi in samu dama in yi shi wanda ka hana ne kuma in nisance shi na hudu rabbi shirali sadri bi nuril imani wal ikani bi ilahiyyatika ta inda zaka cika zuciyana da imani in kuma samu yakini akan tabbatan ubangijin takanka wanda wani bai tare da kai a cikin sarauta na biyar rabbi shirali sadri Allah ka wanke min zuciyana bittilahi ala asrari adlika fi kadahika wa hukumika rika hango asirin da ke cikin hadalcinka ta inda ka hukunta lamari ko hikiman da ke ciki wannan magana anan idan mutum bai hango asirin adalcin Allah ba sai ya ga kaman ya Allah ya maida wani haka ya Allah ya maida wani haka akwai kisa da ake bayarwa an ce wani malami a Masar ina zaton shine wanda ya rubuta risala risalan gade da ake karantawa na ilimin fiqh Abu Zaid Al-Kairawani an ce gidan shi akwai wani yaro gurgu ne sai yayi bakon malami wannan bakon malami waliyi ne mai kashafi da yazo ba Abu Zaid Al-Kairawani ya tambaye labarin gidan aka gaya mishi amma ba mallan yayi tafiya zai dawo sai ya dubi yaron ya ga sauran yara suna wasa ana komai amma shi wannan ya tausaya mishi kawai ya shiga halwa yayi tadarrui ga Allah ya roki Allah sai ya buga shi ce mai tashi kawai sai gurgu ya miki kawai
sai ya miƙe. Lokacin da mai gidan ya zo suka shiga daki suna tare da shi ana amaniya kaza kaza zuwa an jima sai yara suka shigo da gudu. Lafiya ya ce ai ga wani ya mase wani je kashi. Ga wani ya mase wani zai kashi. Aka tashi da kyar aka cece ruwan shi. A'a sai baban ya ga yaron ga kafa kuma ya san shi gurgu ne. Ya aka yi aka ce ai ba kundan ne da ya zo kaza kaza ya yi addu'a ya shafe shi sai ya tashi. Ya ce to kaga abin da ya sa mu muka kyale shi da kafan haka ko. Da ka tale shi kaga abin da ke zuwa. Kai da ka zo ka tale shi. Ai kaga abin da yake zuwa. Kun gane irin wannan. Allah madaukakin sarki yana yin adalci a cikin komai. In kaga ya bar mutum cikin wani hali adalcin Allah ne. Amma in ya mishi falala daga gare shi kuma sai ya kara mishi wannan abu. Kowane abu da ka gani a cikin Allah a cikin rayuwar mutum akwai wani hikima na Allah madaukakin sarki a wurin. Amma rashin sanin wannan hikima shike sa kana jin damuwa a cikin kwakwalwanka yaya haka ya abu haka yaya haka. Wannan rashin shi yasa Musa ya roki Allah a gwada mai wannan hasirin hikima. Ko me zai gani da dadi ba dadi ya san sirrin da ke ciki. Wayannan misalaiya yana daiwa saboda shi Qur'ani yace wa sa an takrahu shay'an wa yaj'alallahu fihi khairan kaseera. So daiwa wani abu baka so amma Allah madauki sarki shi yasan alherin da ke baya sai ya faru ya kare daga baya tukuna zaka gane abin da ke faruwa. Ko shagaran jiyan ga wani yana bani labari cewa suna tafiya tare da dan uwa ka san mu a daidaitan yan a daidaitan yanzu ba su jin magana da lore ya saya koda ya ba wani hanya su tura baya sai su fita da gudu. Yace mota ya saya musu suna sa hanya sai takalmi kafan shi ya abin ganga ya chok sai ya suguna wato suguna wanda zai yi nan kan gaban goshi shi a daidaita ya wuce. In ba domin ballewar takalmin nan da ya suguna ba da ya sa kai da ba ke. To amma da takalmin kawai ya balle bai ga wucewar a daidaitan ba ai sai ji ba dadi ko. Amma ballewar takalmin shi ne abin da ya saifin shi da mai a daidaita bai buge shi ya yar ba. Cesta sanin irin wayannan hasiri na Allah madaukakin sarki. Allah kalli kun gane sako. Wannan annabi Musa yana magana kan yana roƙon ya gane asirin kadayin Allah da kuma hukuncin shi. Nashida rabbi shirali sadri binti kali min nuri shamsika wa kamarika ila anwari jalali izzika kama fa'alahu Ibrahimu alayhi salam. Allah ina roƙonka ka bude kirjina in ciru daga hasken rana da wata irin wanda ake gani na zahiri wannan na kowa da kowa ne. In koma zuwa ga hasken ganin jalalanka da buwayenka kai Allah kamar yanda annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam yayi. Ai mun san annabi Ibrahim falamma janna alaihi al-lail ra'a kawkaban kala hadha rabbi falamma afala kala la yuhibbul afilin falamma ra'a kamar bazigan kala hadha rabbi falamma afala kala la illam yadini rabbi la akunanna min al-dalil falamma ra'a shamsa bazigatan kala hadha rabbi hadha akbar falamma afalat kala ya qaumi inni bari'un mimma tushrikun. Ibrahim ya fara ganin wata yace ubangiji taularo yace ubangiji taularu ya bace yace a ni ban so Allah da yana nan an jima bashi ban so mun nan domin yana nan yanzu bukata yazo yaye an jima bashi bukata yazo ya zai dai haka ba Allah bane ko gane magana. Haka kuma da yaga wata da gari ya waye ba wata ya kuma wulgi da wata da rana yazo kuma dare ba rana sai ya wulgi da duka kawai sai mika wuya zuwa ga Allah madaukakin sarki. Don haka annabi Musa alaihi salatu wassalam yana ishara zuwa ga cewa wannan hasken rana da watan nan da ake gani ni ba shine damuwa na ba hasken jalalanka da buwayenka kai Allah madaukakin sarki. Wasabi'uha na bakwai rabbi shirali sadri min mutalahati naharika wa laylika ila mutalahati nahari fadlika wa layli adlika. Ubangiji ka wanke zuciyana in fidda hankalina ga barin abinda ke bayyana da rana ko da dare. Duk hankalina ya koma zuwa ga fadalanka da adalcinka. Hankalina wurin nake so ya koma. Bude kirjina duk abinda zan gani bai min daidai ba in yadda adalcinka ne. Duk abinda na gani na samu yanda nake so in ce falala daga gare ka ne. Wannan shi ne abinda nake so. Wasaminuha na takwas. Rabbi shirali sadri bittilahi ala majamihi ayatika wa ma'akidi bayyinatika fi ardika wa sama'ika.
Allah ina roƙonka ka bude kirjina rika hango matattaran kuduran nan naka da kuma bayanan da ke ciki da asiran da ke ciki na sama da kasa Allah ka bude kirjina komai ya faru rika hango wannan na tara rabbi shirali sadri fi an akuna halfa suwaril anbiya'i Allah ka bude kirjina ta inda zan zamo halifa na magabatan annabawa in zamo ina mai kamanta kaina da su a cikin biyayya da mika wuya li hukumi rabbil alamina ga ubangijin talikai na goma rabbi shirali sadri bi an taj'al sirajal iman fi kalbi kal mishkati ta inda zaka sanya fitilan zuciyana ya zama kaman al mishkat allati fil misba abinda ake kira mishkat ta korone irin na da amma ba wanda ke da rami waje ba da fitilan da bola bola ne kun gane ko sai sa ana ajewa ta inda wani abu daban bai yin kusa da shi balle ya kona sai sa sai su yi wani abu kaman takoro wurin dibiye fitila bai da rami waje amma kuma ba komai kusa da shi kun gane wannan abu to shi ake kira mishkat to kabar in zamo irin wannan ta inda zan rika kunna fitila ina haska kama al'umma hanyanka da ya kai wannan magana guda goma din yace wa alam anna sharha sadri ibaratun an ikadin nuri fil qalbi hatta yasira al qalbu kasiraji manan abu da zuciya ibara ce ta cewa an kunna wata haske ne a cikin zuciya har zuciyar ya zama shine kaman fitila wa zalika nuru kan nari wannan haske kuwa kaman wuta yake saboda yana kuna sai kai kaman kana yi tukuna ka yaki zuciyan ka bar kwana ba dare ba rana in ka ji ba daidai ba kai ma wani mummunan zato ka fadi wani abu cikin zuciyanka ba daidai ba kai ma wani kulli kai ma wani tanadi dukka wa'annan ababa duka sai kai kokari ka yake su tukuna yace wa malumu anna man arada an yastawkidan sirajan itaja ila sab'ati ashiya imam faridini razi yace in mutun na neman kunna fitila yana ni da ababa guda bakwai a zamanin da ba fitilin zamanin ka ba yace wayannan ababa shine kana bukatan itace kana bukatan dusi don dusi ne da dusi suke gamawa ai suna bugawa sannan kana bukatan raga wanda yayi falfala kama wuta jikin shi zai ije sannan kuma kana bukatan bankishi sannan kana bukatan igiya zaren nan dake cikin fitilan kwai ka san fitilan kwai akwai zare ciki yace kana bukatan wannan sannan kana bukatan kwannan da kanshi na bakwai kuma kana bukatan mai saboda koda ya kunnu zaren ya kama idan ba mai mu kire shi mu muke sawa ko yanda su mai ne man kadin gane suke abin gangani kashi shike rike musu fitilan yana ci yace kana bukatan wannan yace fal abdu idza talaban nura haka kuma bawa idan yana neman samun hasken zuciya kuma to shi ma yana bukatan nauyin ababa guda bakwai kaman yanda yake neman fitilin duniya sai ya tattara wayan gababa sannan ya samu hasken duniya to yana neman fitilin zuciya kuma to shi ma yana bukatan wayannan ababa guda bakwai yace la budda ba makawa ka nemo sandan jihadi ka sai ya sayin daka zaka yake zuciyanka saboda Allah saboda shi akwai ibaran da ke cewa rajana min jihadil asgari ila jihadil akbar sahabbai da suka dawo yakin tabuk shine yakin da aka sha wahala fiye da kowanne yakin da manzo Allah ya tafi an tafi cikin rana gari mai nisa ga wuya ga sananin talauci kuma sahabbai ba su da iko annabi sai da ya nemi taimako aka taimaka ma wayansu sannan aka samu aka fita kuma shine tafiyan da yayi yaje ya tade yana sallan kasaro Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je gwarza da Romawa a wannan yaki su da kansu suka ji soro suka koma annabi ya dawo an sha wahala yakin Tabuk amma da suka dawo cewa ake yi mun dawo karami yaki za mu babba ce wai kun ga yaki shine karami to menene babba yace yaki da zuciya shine babban anan yace la budda ba makawa ka nemi sandan jihadi idan ka siya za ka yi jihadi da gaske don Allah Allah zai kai ka zuwa ga wannan haske Qur'ani yace wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa'anda suka yi jihadi don neman samun yaddan mu to mun nuna musu hanyoyin da za su samu abin da suke so yace na biyu
kana bukatan tadarrui ta inda zaka kaskantar da kai kasa fadin Allah madaukakin sarki da yace ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya na uku kana bukatan hana kanka son abinda yake so a hana rai abinda take so wannan shine babban abu fa amma man khafa makama rabbihi wa naha nafsa anil hawa fa fa innal jannata hiyal mahwa sai ka hana kanka abinda take so tukuna lokacin aljanna za ta zama makominka ana ba da labarin wani gida akwai malamai guda biyu wannan malami ne dake roko ta hanyar Allah da alqur'ani da ka'idan da yana ba shirku wancan ko boka ne duk gidan su guda kuma kowa na zuwa wurin nashi masu zuwa wurin bokan nan da sun zo ababan da yaje sa su suyi in sun je sun yi yanzu ga nonshe su ga bukata kaman yankan kuka shi ko malam mai qur'ani da addu'a da sallan dare sai an ja tukuna abubuwan da hali abin yanzu yana ba malamin mamaki yace kai kafa mutane fa su zo su fara samun shakku su tawa abin da muke kai na addini ba daidai bane mai bokan nan yafi mu kusanci da Allah wata rana sai tare bokan sai yace wai ina so in sani wai kai bokan nan da kake yi wani abu ne kake da shi na asiri wanda komai in an zo gurin ka yanzu sai ka samu yanda kake so sai yace malam naku ne gaskiya amma akwai abin da nafi ku da shi yace wani abu ne yace ni ka gani nan duk abin da zuciyana tace min ba kyau to ita zan yi duk abin da zuciyan tace abu na da kyau to ba na yi saboda naji qur'ani kuna cewa umma ubarri nafsi innan nafsa la amaratun bisu rai tana command mutun ne yi abin da mummuna sai sa duk abin da ta sa ni to ban yi duk abin da ta hana ni wannan nake yi yace saboda shi duk abin da nishi Allah yayi kuma Allah yana yi sai malam ya ce kai wallahi da kai musulmi ne da sha'aninka yayi girma inda zaka karbi musulunci da wannan hali naka da masayinka wurin Allah ba wasa ba sai bokan nan yayi shiru zuwa wani lokaci sai ya ce to me zan fada in zama musulunci ba ni musulunci sai ya sa shi musulunci sai ya ce to amma da su da nace da ka karbi musulunci baka karbi ba sai da kai shiru ya ce a na yi shiru ne sai zuciyar na cewa kaka karbi to shi ne saba mata duk wanda yake so ya hau matakin da ake so ko to dole shi ya saba ma zuciya kuma dole ne sai ka jarabawo ba za ba ai ni dai ba mi so ji zuciya to in kaga mutun na fadi da baki me bi so zuciyar ke wallahi aiki ake yi sosai akwai malamin da aka bada labari wani bawon Allah wali da yake training ran shi cikin irin wannan wurin ce wata rana akwai cikin dabbobin da ake kiwo gidan kawai sai ga zakara guda ta wuce ta ba shi sha'awa yana magana da mutane har ta dauke mai hankali yace kai ina karantar da mutane zakar sai yace aje a yanka aka yanka aka gasa na gasawa aka yi miya da na miya aka so aka kawo duka aka ajiye malam ya ni malam na kallon abin zuwa an jima sai yace malam madire su duki su ci matan gida suka yi fushi sun yi gwaninta irin nasu kuma zakaran ga kowa na digi shi malam ya ce ce malam lafiya yace ta dauke mini hankali ne sun zuciya na yau shine nace a kawo naman da aka kawo nake ga yau zuciyan to ki fito ki ci yace ma zuciya wai to ta fito ta shi tunda ta kasa fitowa to ba ta bukata ga masu bukata shine na ba su kawai kasan shi ai practice fa bai sai ai practice so sai Sheikhul Islam wa sa'adatul anam Sheikh radiyallahu anhu Allah ya saka mishi da alheri an ce wata rana wani ya zo ya dinkule kudi cikin envelope ya fito gida zai shiga masallaci sai mai she bashi hadaya to in ya fito mutane da yawa na bin bayan shi ne za je masallaci yasa ciki kuma masu irin zuwaren nan suna dan bi haka in ka lose guard an balle yasa da ya karbi kudin ya sa cikin aljifu nan ga har ya shiga masallaci aka tada nafila zai juya haka yayin sallaman raka'a bin nafila sai ga wani zamne bayan shi shigan mai shi bai ba shi sha'awa ba yana kama da irin masu wayan nan halayya to bai dace ko ba sai fidda kudin daga nan sai komo da shi nan shikenan aka tada sallah da aka yi sallama aka kare wayan da ke kusa da shi ya gaida wani
sai ya juya mai shi kuma ya miko hannu sai ya fidda kudin duka cikin envelope ya mika mishi. Shi kuma Aliyu Sise ya ga lokacin da aka kama shi wannan envelope kuma akwai bukatu ga sharifai sun zo kowa ya zo na neman sallama sai da aka koma gida aka shiga sai to shehu kaza yace eh gaskiya an kawo alheri kwarai kuwa. Yace to saboda sharifi kaza na nan yana jira sallame shi ba ko kaza yace ai akwai babban sharifin da ya tafi da kudin duka ce shi wane ne yace samarin nan da kaga ya saya baya na ya sallah lokacin da zamu yi sallah da na ganshi hankali na bai kwanta ba sai na zaci irin masu wannan halin ne sai na sake ba kudin wuri amma kan in gama sallah shine nake tambayan kaina mutumin ga ban taba ganin ya dauki kudin kowa ba don me zan muna na mishi zato in ce wannan ya kawo shi kuma masallaci ya zo ya yi sallah ya ishe shi ya zo ya yi sallah ya mai shaidar imani in dai saboda kudin ga na mai mummunan zato to na bashi ya zama mishi kafara abinda ya zaci mara kyau dan uwan shi musulmi. Vice way na sunan leadership abinda ya samu kibin su kenan ko mun iya ko mun iya sai sa kowane minute ya kamata mutum ka je zuciyanka wallahi shi matallahi idan kana neman ka je gaba ko abinda ya shiga zuciyan shi zaka fara je tukuna in ya so daga baya abinda zaka yi sai ka je ka yi Allah ya tausaya mana sai sa mutum yana bukatan ya hana kanshi abinda yake so shine na uku na hudu kana bukatan mankishin da zai ta kunan ka yana komar da kai zuwa ga Allah wa anibu ila rabbikum وتوبوا الى الله جميعا ايها المؤمنون لعلكم تفلحون نبيار سي كاي حقوري واستعينوا بالصبر والصلاه شي متون يا دوكي جبري ياي حقوري سوسي كو نشيدا تو كزما كانا غودي ما الله ا cikin abin da ya maka nan ni'ima duk yanda kaga kanka ko da damuwan da kake ciki akwai mutane miliyan suna neman position ka yanzu nan ba kuna nan kuna damuwa da sai bail ya muna yawa gari ya bata menene mutum nawa ne ke gida suna neman visa su shigo dole mutum nawa ke gida shi yanzu yake neman visa ya shigo kai kana nan da takardanka da wurin aikin ka da komai kan ya riga yayi zafi already amma mutum nawa ne daga gida shi yake neman wanga position kanga a ce ma ya shigo tukuna ba ma ya samu takarda da wurin aiki ba miliyan nawa ne sai sa duk masayin da kake ko to ka duba baya kaga mutane kasa da kai miliyoyi to ka gode ma Allah da ya dibiya ka wannan inda kake nan sa'annan na bakwai shine ka zama kana dauke da mai na rida eh ai ka san mai shike ki fitila shine yadda da hukuncin Allah wasbir li hukmi rabbika duk abinda ubangijinka ya hukunta ka ya hakuri a cikin rayuwarka ko menene abinda Allah ya hukunta cikin lamarinka ya hakuri yadda sallama mishi to wannan makami na makamin rida ko to shine babban abinda bawa yake ne ba a wurin Allah madaukakin sarki saboda shi idan ka same shi kuwa mutuwa na zuwa sai a ce ya ayyatu wan nafsul mutmainna irjihi ila rabbiki radiyatan mardiya da ka samu wannan anan duniya ana fidda ran shi aljanna fad'uli fi ibadi wadhuli shikenan gaba dai za a wuce ran sama ne kawai ai bata register akai ta illihi ne kawai in ka ganta duniya ta zo ta leka wani abu ne ta ko ba ba ta ba barzau ba ta ba tambayan kabari an gama Allah ka imana anan mallan yace fa iza salahat hadhihi aladawat fala tuawil alaiha idan ya tabbata maka mutum wayannan ababa guda bakwai nan da muka ambata aboki ba ina fadi don mu ce fare ina son kowa isa hankali zan repeating su na farko jihadi a cikin neman yaddan Allah madaukakin sarki na biyu yawan addu'a na uku mutum ya zama yana kokarin fama da zuciyar shi yana hana ta gabarin son duniya da abin da take ciki na hudu ya zama kullun yana tuba zuwa ga Allah madaukakin sarki na biyar ka zama kana da hakuri da jimiri kana kula da sallah na shida ka zama mai godiyar Allah akan dukkanin ni'ima na bakwai ka zama mai hakuri akan hukuncin Allah madaukakin sarki idan wannan ya tabbata ko to kakka juya ba komai ka sani gaba daya rayuwa ma yafta illahu linnasi min rahmatin fala mumsika laha idan Allah madaukakin sarki ya bude maka wani abu na alheri za ta zo ko wata kaddara ba wanda ya shaitare ba wanda ya shaitare abokina ba wanda ya shaitare masu rigima za su shiga don su yi maka
barnadon su yi maka menene ko in ma sun zama sababin tare wani abu sai Allah ya bude maka wani kofar da yafi wannan wannan shine hakikanin abin da ake neman mutum ya zama sa'annan mutum ya zama wannan abu duka yayin da ka cika wayannan ababa a lokacin nan ka zama kana tare da khushu'i da kaskantar da kai ga Allah madaukakin sarki to da ka daga kai ka ce rabbi shirali sadri abinda Musa ya ji kai ma zaka ji in ka cika wayannan sifofi to kome ya gagara in ka daga hannu in dai da khushu'i ne da tadarruhi don Qur'ani yana cewa wa hashatil aswatu lirrahman fala tasma'u illa hamsa fa inda zalika tarfa'u yada tadarru in ka ce rabbi shirali sadri abinda Musa ya ji shi zaka ji me Allah ya ce rabbi shirali sadri wa yassir li amri wa lul uqdata min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ali harun akhi ushdud bihi adri wa ashriku fi amri kay nusabbiyaka kaseera wa nazkuruka kaseera innaka kunta bina basira sai Allah ya ce kad utita su'ulaka ya Musa duk abinda ka roka na baka isa idan mutum yana neman ya zama mustajabud du'a to ya kiyaye wa'annan ababa idan ya kiyaye wa'annan ababa kana ji hadisi annabi Muhammad yana cewa rubba ashas akbar law aksama ala Allah la abara zaka ga wani mutum wallahi zaka rena shi gashin buzu don bai samu ya wanka kullun saboda bai da karfin shi rigan dauda kura madfu'un fil bab ma da zai zo gaban gidan wani mutum mai kudi ko wani sarki yazo yana wani ne don Allah kore shi da haka zai bai amma in ya ransa yace shi Allah yayi kaza sai Allah yayi mai abin da ya ransa kai sai Allah yayi mai abin da ya ransa kai ba ku sani Baghdad lokacin da aka yi fari hal zamani Hasan al-Basri aka fita aka yi tarokon ruwa ba aka yi tarokon ruwa aka karshe wani bawa sai da ya kyale kowa ya fita masallaci sai yazo kawai ya salla raka'a biyu a sha ko wani dattijo mai kulli masallaci shi bai nisa ba tuko yana jiran mutumin ga shi kare ya saura ina so in je gida da ya kafa goshi kasa sai ce Allah saboda sakanina da kai mutanen nan so rokirwa Allah ka tausaya musu Allah ka musu adari ubangiji ina shiga gida ka saukar da ruwa mai kulle kofar masallacin nan ya duba wani gabawa dan siliri rigan shi ya gagge bai da wani kima bai sa abin da zai ce ma Allah ba sai dai sakanina da kai Allah ka musu ruwa to ba su rena mutum saboda sun sa hadisin annabi Muhammad sai ya ja jiki ba wannan da ya fito ya leka ya ga kowa bai gaishe bai kama hanya tabtab shi ma yana bin shi da sannu hal ya je ga gidan da ya shiga yana shiga gida sama yayi baki sai ruwa ya fara sauka aka zuba ruwa kwanan shi uku ana hadari sai ya tattaki ya zo gidan ya zo ya nemi mai gidan ya ce gidan ga akwai wani bawa da shi nake son ka sayar mini yace akwai bayin sayarwa aka fito da wayanda ake taba masu kumari wannan shi ya duba yace ba shi ciki yace to ba wani bawan sayarwa gidan yace a akwai shi ha ba wannan mai karamin jiki shi mai gidan hankalin shi ba shi kan wannan don ya san wanga dai in aka kawo shi kasuwa baya da kima aikin me zai iya yi yace to a kira su da ya shiga yana shi ya gwada shi yace wannan yace nawa zaka bani yace duk abin da kake so ya bashi dubbanni yace maganan bawan nan kake yace eh kai dai karbi bawan nan yace yaya aka yi haka mutumin ga me yazo kanshi yazo ya rasa wanda zai doke gani ba karfi gare ni ba wani aiki zan yi mai shikenan sai suka je ya jawo shi suka zo gida ya bar aka mai abinci ya sake mai riga ya bashi wurin kwana mai kyau mutumin nan sai ya gane asiri ya tono inda ya ga an yi mai nan sai ya gane asiri ya tono yayi shiru da yana jiran ya ga me zai faru a ce nan gane dakin shi yanzu dakin bawa ke ga irin abincin da bayi ke ci ke ga ya shigo ya ce to mai gida menene sababin ya ce a tsakaninka da Allah na abin da ke tsakaninka da Allah na sai ce ubangiji ka dauki raina asiri na ya tona kawai sai mutu wayannan bayin Allah na gaske haka suke to Allah ka iya mana sai magana bisa kan wannan hasken ba shakka hasken kirji yafi hasken duniya duka duniya ba ai ba mai haske kamar rana ba inji Imam Faruddin Razihi a cikin littafin shi yace haske na ruhaniya wanda ya shafi harka ne ta ruhi
wanda shine abinda Musa yake nema, to ita ce mafi girma akan haske na jismaniya, hasken da yake ya shafi gangan jiki na zahiri. Yace farko daga cikin su shine rana. Ita ranan nan da ka gani duk haskenta da kake ji kake ji tahajibu halgama mato idan hazo yazo da karfi ko girgije sai ta tare. Akai rana akai rana idan za yi hadari bisa ya baki sai haske rana akwai shi kuma in dare yazo kuma fa ina haske rana yace sai ta tafi yace amma wa shamsul ma'rifati la yajibu hasamawati sabu amma hasken zuciya sama da bakwai da kasa bakwai ba su tare shi saboda Allah ne ya sa domin shi ai kokari a nemo ilayhi yas'adul kalimut tayyib wal amalus sali'u yarfa'u ba abin da yake tare shi yace hasken rana tagibu laylan wa tahudu naharan dare ba ta nan dare ba ta nan da rana take komowa amma annabi ibrahim alayhi salatu wassalam sai da ya mana bayani akan shi ayan da muka karanta yace amma shamsul ma'rifati amma hasken nan na zuciya fala tagibu laylan wala nahara ba dare ba rana hasken zuciya tana nan yace bal dare ma ta fi sanani haske in zuciya akwai haske in duhu ya shigo ana cikin dare lokacin ma kalkali shi yake tashi take jin dadin munajati ga Allah inna nashiyatil layli hi ashaddu wat'an wa aqwa mukila wal mustakfirina bil ashar zaka gani a cikin duhu lokacin masu hasken zuciya lokacin da su haske yake tashi suke munajati da Allah madaukakin sarki yace bal akmalul khilahir ruhani ta'asulu fil layli yace mafi yawancin hasken zuciya ma mutun ya same shi ma a cikin dare yafi samun mai karfin don haka da zai isra'i da annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam subhanallazi asra bi abdihi darana aka ce laylan daddare ce ba wani hasken da yake abinda manzon Allah ya samu a wannan rana saboda yaje ya gamu da zati Allah madaukakin sarki yace na uku ash-shamsu tafna ranan da kake gani wata rana ta kare saboda manzo Allah ya fadi hadisi garwashi ne na wutan jahannama kuma qur'ani yace iz-shamsu kuwirat in tashin kiyama tazo za a tafiyar da ita amma wash-shamsul ma'rifati ita hasken zuciya la tafta ba ta karewa hal abada imma ka shigo aljanna da shi zaka shiga kuma abinda Allah zai ce maka salamun qawlan min rabbir rahim yau Allah ya gaishe ka Allah ka gaishe mu a cikin aljanna yace na hudu ash-shamsu idza kabala al-kamaru in kasafat rana da kake ganin ga in yazo ya gamu da wata sai a samu kusufi sai ya duhu amma ha huna fa shamsul ma'rifati wa hiya ma'rifati ashhadu an la ilaha illa Allah amma anan wannan hasken zuciyar nan hasken ma'rifa shine hasken ashhadu an la ilaha illa Allah idan ya hadu da watan ashhadu anna muhammadar rasulullahi sallallahu alaihi wasallam to yanzu ma zai kare yin amfani a ci abinda ake so amma hasken sama na rana in ya gamu da watan sama shikenan sai a samu rikici sai kaga duniya ya shiga cikin duhu amma hasken la ilaha illa Allah ya hadu da hasken muhammadur rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a lokaci sai haskaka ma duniya da lahira abinda ake so yace nabiyar ash-shamsu tusawwidul wujua wal ma'rifatu tubayyiduha yace rana yana bar huska ya baki ai ka san da alaji na da kwalawo kaga kwalan shi azan baka na rana ne yau da gobe rana ne yau da gobe yana bar huska ya baki amma hasken zuciya wanda ake nema na imani shi yana yana kalkali ne da huska Allah yana cewa yawma tabyaddul wujuh wa taswadul wujuh ranan da wayansu huska za ta yi kalkali ta yi fari tana haske saboda me saboda hasken da ke cikin zuciyarta Allah ka ba mu hasken zuciya yace na shida ash-shamsu tahriku wal ma'rifatu tunji min al-haraki rana yana kuna amma hasken zuciya yana fidda mutun gabarin kunan wuta ne annabi muhammad ya fada a cikin hadisi ranan tashin kiyama idan mu'mini yayi kusa da wutan jahannama annaru taqulu wutan da kanta take cewa juz ya mu'min fa inna nuraka kad adfa'a lahabi kai mu'mini don Allah kai gaba hasken da kake tare da shi
yana kashe mini nina wa wutan. Haske imani mana wutan jahannama in mu'mini ya kusa da ita shi ta ce don Allah yi gaba don kana kashe ta. Al-Qur'ani ne cewa yas'anuruhum bayna aydihim wa bi aymanihim bushrakum al-yawma jannatin tajri yawma taqulu lil-mu'minina wal-mu'minati kina Allah ka sa mu ciki. Na bakwai ash-shamsu tasda'u wal-ma'rifatu tas'adu rana in yaji ka yana sa ciwon kai jimana yace amma hasken zuciya yana daga aikin ka ne zuwa sama ilayhi yas'adul kalimut tayyib yace na takwas ash-shamsu manfa'atuha fid dunya amfani ranan ga da kake gani duniya ne kawai da an zo ranan tashin kiyama an gama isabi rana ta kare nata amma wal ma'rifatu manfa'atuha fil ukuba amma ita hasken zuciya amfaninta ita ce ranan karshe والباكيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير مردا نترى يجي الشمس في السماء زينه لآل الارض رانا السماء ادون المتانين كسا اما والمعرفه في الارض زينه لآل السماء اما حسك معرفه نزوچيا تو شي كما ني ادون متانين سما ملائكه وند زوچيان شي كي ده حسكي شي سكي كالو شي سكي يبو shine abin kallon su shine abin yabo su shine ranan su na goma ash-shamsu fawkaniyu sura tahtaniyul ma'ana yace sama rana idan ka daga kai sama yake amma hakikane shi kasa ne don amfanin da yake ma mutanen duniya ne wazalika yadullu ala al-hasadi ma at-takabburi yace wannan kuma yana nuna ga abu aikin shi kasa ne amma yana sama wannan hasada da girman kai kenan aiki shi kasa ne amma ya daga kai yace wannan aikin hasala da girman kai kenan yace wal ma'ariful ilahi amma hasken nan na ma'rifa tahtaniyu sura fawkaniyul ma'ana kasa take a jikin dan adam amma sama ma'ananta yake wazalika yadullu ala tawadu ma'a sharaf wannan yana nuna in ka samu mai hasken zuciya zaka same shi mai ladabi ne tare da girmamawa da yake girmama al'umma sai Allah madauki sarki ya bashi wannan na 11 yace ash-shamsu ta'rifu ahwalil khalqi wa bil ma'rifati yasli al qalbu ila al khaliqi shi rana abinda ya dame shi shine halitta amma ku a ce kuna bukatar rana don ku samu vitamin menene shuka yana neman kaza don yayi kaza amma ma'rifa abinda ya dame shi shine ya ja zuciya zuwa ga Allah madaukakin sarki na 12 yace ash-shamsu takahu ala al-waliyyi wal aduwi rana idan ya fito ko waliyi masoyi ko makiyi na Allah duk suna amfanuwa da rana amma hasken imani na zuciya la ta'asulu illa lil wali Allah baya bada shi she ga waliyinsa ranan duniya Allah yana ba kowa da kowa yana ba masoyi yana ba makiyi amma na zuciya hasken imani Allah baya ba kowa sai waliyinsa sai wanda Allah madaukakin sarki yake so yace falam ma kanatil ma'rifatu mawsufatan bi hadhihi sifatin nafsiyya la jarama qala Musa rabbi shrali sadri yayin da ilimin sanin Allah hasken zuciya ya zamo yana dauke da wayannan sifa inda aka kakkai mamaki da Musa yace rabbi shrali sadri Allah ka wanke zuciya naka sa haske a ciki yanzu kun gane abin da yasa Musa ke nema a sa zuciya a wanke mai zuciya da irin abin da yasa ya sananta a ciki wannan yace wa amma nukat yace amma idan ka dawo zaka tattauna wayannan mas'aloli fa ihdaha na farko daga ciki asamsu sirajun istawkada Allahu ta'ala lil fana'i yace kaga rana fitila ne Allah ne ya kunna ta amma wata rana tana da karshe don me Allah yace kullu man 'alayha fan wa yabka wajhu rabbika zul jalali wal ikram amma wal ma'rifatu ita ma'rifa istawkadaha lil baka'i Allah ya kunna haskin nan a zuciyar mu'mini don tasawra hal abada fal ladhi khalaqaha lil fana'i abinda Allah ya halici don wata rana ya kare law karuba ash-shaytanu minha lahtaraka da shedan yayi wasan da yayi kusa inda rana yake ya kone
don Qur'ani yana cewa faman yastamila ana yajid lahu shihaban rasadan waj'alnaha rujuman taular wai ma an jefi shedan da shi ya kone balle rana amma wal ma'rifatu amma hasken zuciya wanda ake ta'biri da shi ilmin ma'rifa allati khalaqaha Allahu lil baqa wanda Allah ya halice ni ne don ta saura idan rana ma shedan yayi kusa da shi ya kone to ina ga hasken zuciya in shedan yayi kusa da shi zai narke ne kawai in zuciyan akwai to shedan bai iyaka in dai akwai zuciyan hasken in ka gan shedan ya iya mutum to zuciyan akwai shedan na da wani kaya wurin ne yana da kayan shi a ciki akwai magnet in yayi kusa shi ya touch amma in ka clean magnet din nan duka ya zama na ba karfe ko ya zo da steam bai iyawa jama'a kun gane karatu yace saboda haka Musa yace rabbi shirali sadri Allah ka wanke zuciyana saboda ka shedan ma yayi wasa yayi kusa da ni yace nabiyu ranan nan da ka gani istawkada Allahu shamsa fis samai wa innaha tuzilu zulmata an baitika ma'a bu'diha Allah madauki sarki ya kunna rana a sama ya zama kaman fitila amma duk da haka tare da nisan da take da shi kai da ita yana haskakawa har cikin gidanka in gari ya waye rana ya fito har cikin gidanka hasken rana yana zuwa wa aukada shamsal ma'rifati fi kalbika amma ubangiji ya kunna hasken ma'rifa a zuciya afala tuzilu zulmatal ma'siya wal kufri anil qalbi ma'a qurbiha minka ita zuciyan kuma tana tare da kai to don me ta kasa ta gusar da zulubi sabon Allah da kafirci rana dake nisa hasken shi ya haska ka gidanka hasken dake cikin zuciyanka ya kasa haskaka maka hanyar kafirci da shedanci da laifi ka gane ka guje shi inda aka ba hasken inda akwai da ka gane da ka nisanci wannan na uku man istawkada sirajan mallai yace duka wanda ya kunna fitila fa innahu la yazalu yata'ahaduhu wa yamudduhu da'iman yana kokarin tattalin shi yana jan lokacin abin wallahu tabaaraka wa ta'ala huwa al-muqidu sirajal ma'rifati Allah madawki sarki kuma shike kunna fitilan ma'rifa walakinna Allah habbaba ilaykum al-imana wa zayyanahu fi qulubikum idan ya zamana Allah shi ya kunna kai wutan da ka kunna baka son ya mutu to hasken da Allah ya kunna fa shi zai bari ya mutu ba zai yadda ya mutu ba don haka Musa yace rabbi shirali sadri domin ya samu wannan abi warabi'atuha nahudu mala yace allisu barau izara as-siraja yukadu fil baiti in yaga an kunna fitila gida barau na zuwa cikin ne cikin duhu ne ko yana zuwa sai ga yayi kusa sai ga kunna fitila sai yayi me sai ya wuce sai ya gudu la yakrabu minhu baya zuwa kusa wallahu kad au kad sirajal ma'rifati fi kalbika Allah madawakin sarki kuma in ya kunna fitilan imani na ma'rifa a cikin zuciyanka fa kaifa yakrabu shaytanu minhu ta ina shedan zai yadda yazo don shedan barawo ne imani kai ke so ya sace hal kai yadda ka samu dama ka daure Allah ya kunna maka wannan hasken nan wanda muke maganar shi a cikin zuciya to shedan ba zai zo inda kake ba kun san annabi Muhammad ya ce shedan idan Umar ya shiga hanya shedan bai shigowa ba sai na Umar yana daga cikin maziyan da Allah ya bashi in ya bi nan shedan bai bi wurin balle su ga mu hanyar da shedan hanyar da sai na Umar ya bi to shedan ya rubuta wannan hanya kenan inji annabi Muhammad ma salaka fajjan illa salaka shaytanu fajjan ahar da sayyidina Umar ya bi wani lungu to shedan shi ya saki hanya saboda akwai wani abu akwai wannan hasken nan a cikin zuciya kaman barawo ne in ya ga mai gida ya kunna fitila ba zai zo ba haka shedan in ya ga akwai hasken zuciya ba zai kusa inda kake ba saboda wannan annabi Musa alaihi salatu wassalam yana mai hasken zuciya nabiyar mallan yace almajusu majusawa masu bautan wuta aukadu naran sun kunna wutan su suna bauta
فلا يريدون إدفاعها باسا نيمن أبند زي كشي وطن حال أبدا تو والملك القدوس شن أبنجي الله مدو ككين سركي أو كد سراج الإيمان في قلبك واندي يد يكون حسكين إيماني أزوتي ينكا فكيف يرضى بإدفاعها تيا يا الله شي زي يد يبر ونن وطا يموتو يهودو اي مجوسي ما دا شي يكون وطا ينبو وطا وطا bai son wutan ya mutu to idan Allah ya kunna maka nashi haske a cikin zuciya ta ina Allah zai yadda ya mutu saboda shi wa alam ka sani annahu subhanahu wa ta'ala Allah madaukakin sarki a ata alqalbal mu'mina tis'a karamat Allah ya ba zuciyar mu'mini karamomi guda tara wannan na tace ne cikin littafin amma na kaman magana ya kwashi yau ko sauran minti na wa akwai dama mana ku bar mu karatu daga karshe na ga ya muku natijan abin da yasa nake wannan na farko karamomi guda tara Allah yasa a cikin zuciyar mu'mini alhayatu idan imani na gaske ne to zuciyar rayayyen zuciya ne saboda zuciyar kafirai matatte ne Allah ya ce aw man kana mayitan fa ahyaynahu waj'alna lahu nuran yamshi bihi fin nasi كمن مثله في الظلمة ليس بخارج منها كذلك زين للمسرفين ما كانوا يعملون متومين دا yana nan matacce kaman gawa sai muka raya shi wannan haya ya sauka bisa kan musuluncin sayyidina Hamza radiyallahu ta'ala anhu a lokacin da bai imani da Allah da annabi Muhammadu ba ta wurin kai gare shi an ce shi gang leader ne ma su yan bayan gari ne masu taurin kai su nasu ne kawai in kana neman ayi ba ta kashi ka je ka kai musu abin sha su sha ka ba su abin da za su ci kawai su yi shiri wanda duk kake so a bata ma wasun bata mai ranna amma ranan da aka bata ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aka mai mara dadi sai wani ya je ya gaya mishi kai kana zamne nan kana kaza kaza ka sa ga dan an ga dan dan uwanka makka ana mai haka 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 sai hamayya na kishin yan uwantaka da dangi ya kama shi sai ya taso kawai sai gashi cikin makka ya zo kaba ya iski ga sahabbai da annabi an turi wan an jima wan ciwo an yaga ma wan gari ga sai ya kalli abu ya ce lafiya me suka yi ne kuke musu wannan sai baka ga sun zo har kaba suna sallah bane da suka zo suna sallah sun nuna kuna ku ne ya ce ba za mu yadda ya ce kai ne wanda ya kwara ma Abu Jahl mari faduwa yayi da hannu da bayan hannu haka saboda in gwada muku karfin da yake da shi da bayan hannu haka yayi mai haka sai da ya fadi kasa kata ma da daga haka ne da ai da shi ya karye nan da bayan hannu kuma sai da ya yanka mai ya fashe mai kuma to ya kuma fadi kasa yace don Allah ko karama yace he daga yau ma ina cikin addini Muhammadu ne ma akulu ma yakulu bai ma san me zai sa zama musulmi ba abin da yake fadi nan ni ma na fadi to ku yi abin da za ku yi wanda ya sai ya yi magana sai ya juya sai ya ce ma annabi Muhammad ce ni ba larabe ne ni ban fadin magana kuma baya tun da na ce ina cikin addini kan ina ciki me zan fadi zama musulmi annabi ya lakana mai shahada alkurani yana cewa mutumin da dama tace ne don halin da yake ciki dan nan ai hali ne na menene na halaka na komai da komai gara mutace ma da shi anan kuma zan ce tafsirin alqur'ani bawan Allah dole kai hankali karka zo ko ina kaga matace sai kana ta ma ana nufin gawa eh kutara na zauna da wayan su mutane bisa kan taimako annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wani bawan Allah ya je yana karanto wayan su ayoyi kaji na mai mamaki ba sai inda hankuri na ya jeran nan ba abin mamaki wai annabi bai ji in an kira shi yana gaddama bisa kan wannan sai kawo aya Allah ya ce innaka la tusmi'ul mauta kai in mutun ya mutu in kana magana bai shi ba kai ka ji yadda shi sai na shi abokina al mauta cikin wannan aya ana maganan kafiri ba ana maganan wanda ya mutu ran shi ya fita ba sai ya zagura gaba daya to inda nayi mamaki kenan nake rasa wa'anga su wane ne suka ba su takaddu cewa sun karatu abin ban mamaki amma da yake kan national tv shine dole kai hakuri
ba haka ne ma wallahi da na tambaye shi wurin wani malami ya karanta tafsiri don ya kamata da ya gaya mini innaka la tusmil mauta kai baka ji yadda mamata nace yakin badar da annabi muhammad ya zo da aka kashe mutanen quraishawa aka sa su cikin rijiya manzo allah ya ce abinda nake gaya muku na ai yau kun gani umar ya ce ai sun mutu ba su ji yace baka fi su ji ba baka fi su ji ba manzo allah ya ce baka fi su ji ba kuma ayan innaka la tusmi'ul mauta wa la tusmi'u summa ad-du'a idza wallaw mudbirin wa ma anta bihadhil umyi an dalalatihim in tusmi'u illa man yu'minu bi ayatina fa hum muslimun shesha al-mauta kuma sune in tusmi'u illa man yu'minu ana magana matacce ne kuma ake magana wanda ya imani matacce na imani ne shesha menene al-mauta kafiri sasa anan Allah yana maganan aw man kana mayitan ko maitan a wani kiraa fa ahyaynahu sasa daga cikin abinda Allah ya ma mu'mini gata na imani idan baka da wayan nan ko wallahi ka neme su in ba haka ba fazance imani da ake yi da la'ira da aljanna ba da kai ba na farko alhayatu saboda haka falamma ragiba Musa alayhi salam fil hayati ruhani qala rabbi shrah li sadri نقطة أنم أنه عليه السلام قال ومن أحيى الأرض الميتة فهي له النبي صلى الله عليه وسلم يقول وند دوك يجي يسامو كسا متشي دو الله كسا ندريني بل يأتي تامتو بمعنى كسا ندكوا بي إمي بي كولدشي بي نوما بي جين كومي با النبي يقول وند يرأي متشي كسا ناشيني قال ورد كيو أكوي مغانا ينزو أما بان يو ونم مغانا نمبل ين cina fira mutane su je su kawo damuwa fal abdu bawa lamma ahyal arda yayin da yaje raye wani unguwa ko wani gari ko wani bigire a duniya fa hiya lahu ya zama nashi far rabbu lamma khalaqa al qalba wa ahyahu bi nuril imani fa kayfa yajuzu an yakuna li ghayrihi idan allah madaukakin sarki ya raye zuciyar mutum ya sa mai imani to ba zai taba yadda ya zama na wani ba kulillah summa zarhum fi haudihim yalhabun wa kama anna al-iman hayatul qalbi fal kufru mautuhu yanda kaga imani shine ke abinda ke raye zuciya to kafirci shike kashe zuciya saboda shi qur'ani yace amwatun ghayru ahya wa ma yushiruna ayyana yub'asuna na gaba daga cikin abinda Allah ya yi ma mu'mini na karaman zuciya banda rayuwa shine waraka Qur'ani yana cewa wa yashfi sudura qaumin mu'mini Allah madaukakin sarki yana warkar da zukatan mu'minai don haka annabi Musa alayhi salatu wassalam da ya gane cewa wannan shine warakan zuciya sai ya ce rabbi shirali sadri nuktan da ke cikin nan أنه تعالى لما جعل الشفاء في الأصل بكي شفاء أبدا الله يسا وركا أجكين زما كما هل أبدا حقو بي زما هنا ما غني فها هنا لما ودي الشفاء في الصدور فكيف لا يبكى شفاء أبدا إذن الله يميد سحسكين إيماني يزمشيني وركا زوجيا تو تكا كذا أشي وننزي كاري بزي كاري بحل أبدا تو كنمي أبند بي كاري وا كرابود أبند يكي كاري وا na uku daga cikin abin da ya ma mu'mini na karama shine tahara salkakan zuciya ulaiikal ladzina imtahana Allahu qulubahum littaqwa wayannan sune mutanen da Allah ya jarabce su ya cika zuciyan da tsoron Allah falamma ragiba Musa alayhi salam fi tasili taharati taqwa yayin da Musa ya nemi salkakan zuciya na masu tsoron Allah sai ya ce rabbi shrali sadri nukda anan anna sa'iga mutumin da yake makeri idan tahana zahaba marratan idan ya sa zinnariyan shi cikin wuta don ya duba ya gani karfe ne ko an mix fa bada zalika la yadkhuluhu fi an-nari abadan da ya riga ya sa wuta ya narke in ya kaman zinnariya ne fiyo in ya riga ya fito da shi ya sake komawa kuma ba zai sake komawa ba yace fa hahuna haka kuma yayin da Allah madaukakin sarki ya jarraba zuciyar mu'minai ya samu imani a ciki ya kunna musu haske
to hal abada Allah ba zai sake maida su cikin wuta ba kuma hal abada Allah ba zai sake maida su amma zai shigar da zuciyan kafiri a wuta li yamiz Allahul khabisa min at-tayyib don ya bambanta nagari da wanda yake mummuna na hudu a cikin abinda Allah ya mu'mini baiwa shine hidayah samun shari'a daga Allah madaukaki sarki ومن يؤمن بالله يهدي قلبه wanda yake imani da Allah madaukakin sarki zuciyar shi zai shari'a don haka annabi Musa alaihi salatu wassalam yayi kodan samun wannan hidayah sai ya ce rabbi shirhali sadri nukta anan annar rasula yahdi nafsa manzo in Allah ya aiko shi shi yana shiryar da gangan mutun ne wanda yake tare da shi da ake ce mai nafsu wal qur'an yahdi ruhaka al qur'ani kuma shi kuma yana shiryar da ruhin mutun ne amma wal maula Allah madaukakin sarki shi hadil qalba yana shiryar da zuciya ne falamma kanatil hidayatu min al kufri min muhammadin sallallahu alaihi wasallam aw ayy rasulin لا جرم تارة تحصل واخرى لا تحصل يعني da yake shari'a na annabawa ko manzannai zuwa ga mutane tunda wannan shari'a na annabi ne daga gare shi yake zuwa da umarnin Allah wani lokacin in ya kira wani ya karbi wani yake karba sa'annan alqur'ani kuma saboda shi Allah madaukakin sarki ya ga wa annabi Muhammad lokacin da yayi kodan imani wa ƴansu cikin makusantansa da bai samu su imani ba har suka mutu da haka sai ce innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha manzo Allah yana da hidayah irin nashi wa innaka la tahdi ila siratal mustaqim amma wannan hidayah shine yazo yayi bayani wani lokacin ya faru wani lokacin kuma ba a samu yanda ake so don haka Allah ya ce innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha wa hidayatul ruh shi kuma hidayar ruhi lamma kanat min alqur'ani da yake daga alqur'ani yake zuwa taratan tahsulu wa ukhra la tahsulu wani lokaci a samu wani lokaci ba a samu mutun zai karanta qur'ani ya shirya wani ya karanta qur'ani ya bace inji qur'ani yudillu bihi kaseeran wa yaji bihi kaseera wa yansu qur'ani suka karanta suka bace wa yansu kuma shi suka karanta suka shirya me yake kawo wannan zamu yi maganar shi nan gaba shine in akwai hatamu zaka gani amma alhidayatul qalb amma shiryar da zuciya ba shi ga kowa sai ga Allah madaukakin sarki falamma kanat min Allah ta'ala fa innaha la tazulu idan ta kasance daga Allah ne hal Allah ne ya shiryar da zuciyan to ba zai gushe ba al abada li anna al hadiya la yazulu saboda wanda ya shiryan nan shi bai gushe ba sai sa abinda ya shiryan kuma ba zai gushe ba mun gane wannan magana wa yahdi man yasha'u ila siratal mustaqim nabiyar daga cikin karaman da Allah ya yi ma mu'mini shine abinda suke kira cikin ilmin ma'rifa shine alkitaba kalman kitaba rubutu ne amma stamp ne ake yi bisa kan zuciyar mu'mini alqur'ani yana cewa ulaika kataba fi kulubihim aliman wa'annan sune wa'anda Allah ya tabbatar da imani a zukatansu a suratul mujadala yayin da Musa ya gano wannan abu sai ya roki Allah shi ma a tabbatar mishi da wannan yace rabbi shirali sadri nukta anan malam yace alkirdas shine takaddan da ake rubutu laysa la hatarun hazim takaddan rubutu dai ba wani hasari yake da shi mai girma ba amma wa iza kutiba fi alquran amma da zaran an doki aka rubuta alqurani to fa masa yashi ya saki zallan takada ba komai bane zaka yi ka doki ka murge ka yar zaka yi ka share majina zaka yi kai wa amma da zaran an rubuta alqurani yayi wa rabu kuma martaban share ga ya saki ka kora shi ko ka yar shi just like that baya yuwa kuma saboda shi fa kalbul mu'min haka zuciyar mu'mini idan aka rubuta mishi hukuncin Allah hal aka sa mishi wannan haske na zatin Allah madaukakin sarki to fa kaifa yaliku bi karimin ikhraquhu idan kai ma da kake zallan mutum ordinary kai rubutu kan takada saboda rutun ya zama qur'ani ko sunan Allah ka kiyaye alfarman
to ina ga wanda Allah ya rubuta imani a zuciyar shi Allah ne ba zai kiyaye alfarma abin da shi da kanshi ya rubuta ba dole ne idan Allah ya maka haka ya kiyaye alfarmanka to amma sai ka nemo abin da nake fadi kenan wannan hasken sai fa ka nemo nukta na biyu akwai wani malami babban waliyi da ai shahara ana ce da shi Bishr Al-Hafiyu Allah ya saka mishi da alheri shine wanda ake cewa ya samu babban dadin kai da sababin wani takarda ne kurum da ya iske rubutun Al-Qur'ani yana kai yadda uki ya adana shi ya kare shi don ya iske shi ne hanya anyar da ya doki ya ga sunan Allah ne da Qur'ani ya je ya wanke shi ya gyara shi ya adana shi ya yi mishi gida na glass ya samu wuri mai kyau ya bisa da ya mutu aka ganshi cikin ruya mai Allah yayi maka yace oh ai ba kyau amma alhamdulillah nayi sa'a dan mai yace albarkacin littafin Allah da nasinti na karrama wannan Allah madauki sarki ya gafe ni duk wani abin da ya sani na girma da yayi na sallah na menene na menene duk ba duba wannan ba sai wannan aka duba idan wannan mutum ya samu girma don ya kiyaye littafin Allah to ina ga wanda Allah madauki sarki ya rubuta masa imani a cikin zuciya na uku takadda bai da wani kima amma da an rubuta sunan Allah akai yanzu ga shi zama wani abu to ina ga zuciyar mu'mini yayin da Allah madauki sarki da kansa ya rubuta masa imani akai na shida daga cikin abin da ake nema shine as-sakina nasuwa daga Allah madauki sarki a cikin zuciya yana karrama bawa da shi idan ya samu yaski wallazi anzala as-sakinata fi qulubil mu'minin liyazdadu imanan ma imanihim Allah shike saukar da zuciya a cikin zukatan mu'mini yayin da annabi Musa alayhi salatu wasalam ya gane wannan sakina daga Allah yake yace rabbi shrahli sadri mala yace nukda anan shine sayyidina Abubakar radiyallahu anhu yayin da yake tare da annabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam a ranar hijira lokacin da suke cikin garin Saur ya saurace da Quraishawa suka yi kusa da su mai annabi Muhammad yace da shi la ta'zan innallaha ma'ana sai Allah yace mai fa anzalallahu sakinatahu alayhi wa ayyadahu bijunudin lam tarawha wa ja'ala kalimatal ladzina kafaru sufla wa kalimatul lahi hiya al-ulya wallahu azizun hakim na bakwai shine al-mahabba waz-zina Allah madauki sarki na sa soyayya ya sa ma mutum ado walakinallaha habbaba ilaykum al-imana wa zayyanahu fi qulubikum lokaci ya kare ko sawa minti biyu uku wa zayyanahu fi qulubikum idan Allah madaukakin sarki shine wanda ya soyar da isa imani a cikin zukatanku ya kawata shi to ba zai taba kona wannan zuciya ba hal habada matukan ya jefa soyayyen shi a ciki don haka Musa da ya gane wannan sai ya roki Allah rabbi shrahli sadri na an ce guda tara ne na takwas shine wa allafa baina qulubikum a lokacin da ake cikin cece kuce Allah ya bayyana da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a kabilun Madina kabilan Hausu da Hazraj da yazo sababin banzo Allah Allah ya hada kansu halin da suke ciki bakin wuta suke kawai abinda ya saura kawai a tura su su fadi wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa ankazakum minha Allah ya fidda su a ciki kun san menene shafa hufratin minan nar shine gaban da ke tsakanin su kun san ankazafu minna allafa baina qulubikum idan kuna gaba ko to bakin wuta kuke kuna son ku fita ko ku komo ku hada kai oho na fadi na tara shine tumanina samun nasuwa da kwanciyar hankali ala bi zikrillahi tatma'innul qulub da yawan zikirin Allah zuciya yake samun nasuwa idan ka gane wa'annan karatu duka ashe ba mamaki annabi Musa alayhi salatu wassalam ya ce mai rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wa al-uqdata min lisani yafqahu qawli
tunda mun faɗi karaman da zuciya ke da shi na mu'mini, da she ku je aibobin kuma shi ma suna nan guda tara saboda ku guje su. Amma wannan shi karatun gobe in Allah madaukakin sarki ya kai mu lafiya za mu yi wannan karatu a iya gane. Sakona sakona ma'al'umma, kowa ya ji da kanshi, alaikum anfusakum la yadurukum man dalla idza ihtadaytum ila Allah marji'ukum jami'an fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Kai dai ji da kanka idan kasira to ka kama wani kuma, amma idan kai kana cikin hey sakiyar ruwa kai da kaga ganyen ma kana ta man ka kama yayi maka wani abu, kai kake mutum ka je ka kama wani in baka yi hankali ba kai da shi wani abu za ku yi. To saboda shi wallahi ba na kafara cikin rasu wannan da zai yi, ba wanda zai sira rayira idan bai gyara zuciyar shi ba, ba hanyar da za a bi kowa gyara zuciya sai an bi wayannan matakin. Idan baka san su ba ka kwari kanka, kuma ba mataki ne da yake yana boyayye ba, bayyananne abu ne. To amma sauran wa zai gaya maka gaskiyan inda matsalar ta kake nan? Zan sake rasuwa ba na kafara, in ka zo lahira baka san wayannan mataki ba wallahi kakka ba kanka wahala, in an ce ina yan wuta ka bi su kawai. Allah ya kiyaye. Kusan dalilina yau ma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah, magana haka ne, sai wanda ya zo wa Allah da lafiyayyen zuciya kawai. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar, allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha, ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا تقبل منا الصلاة والصيام وعشرنا في زمرة خير الأنام. اللهم إنا مؤمنين وأمتنا مسلمين مكسنين طائبين طاهرين لله رب العالمين، لا مبدلين ولا مقيدين ولا فاتنين ولا مفتونين، برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.